أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. shugaban talikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa daukaka, Allah ya girmama shi, ya ji alkalmin lauhi mafus, makiyansa sun ba da shaida mutum ne wanda yake sonsa da wanda baya sonsa. Masahabansa kalma ɗaya suka gaya masa fiye da komai, fadina bi arwa'ina wa ummu hakina in kana iftada. Da zan fansa da iyayenmu da rayuwarmu mun mutu ka rayu, shi muka fi so. Wanda ya san waye annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Zanadika da kafirai su ne rana ta fito suna so su yi ko tafi anno su kare shi. Ba yau ake ki manzo Allah ba, da yau aka ki duk wanda suka ki shi ba su ji daɗi ba. Wanda suka zage su a Makka mafiyansu aka kashe su Badar a wulakance. Duk wanda ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yi waka ya ci mutuncinsa ba ya kare lafiya. Shi sa ranar fatuwar Makka shi da aka yi list wanda Kurisha suka tara kuyangunsu na suke zage a nan Muhammad su aka kashe su a fatuwar Makka. Don wakokin da suka yi shaka kokone su. Da Kurisha ai sun kafa gwamnati a Makka. Duk wanda ya ridda ya zage a nan Muhammad shi fike a gonsu. Amma ranar fatuwar Makka sun doki darasi. France, kasan France a ta kiristanci duk rushe addinin kiristanci daga France ya fara. Duk turzuman na taba addini a kasan France ake yi. Shi san ka lura ma wajen da English suke, wanda suke turanci na English suna sun reno su, za a gan cewa sun fi kusa da wasu tabi'a na addini, ana ba musulmi yancinsu. Amma kasan France sun zo shi sun doki jibillansu baki da su shiga ma mutane kuma ba ruwansu da addini, ba ruwansu da addini. In ba yanzu ba da kaji kasashen da France ka yi rono da su zaka sha mamaki. Ana ma mutum da yake addini ana so a ce da shi dabba mai fishi. Da wuya ka ji kasashen da suka France ka reno ka ga an sa maddodi a jini an koba da karatu. Shi da yanzu ake farawa a karatu. Ka gano in ka duba duwayen da France ta mallaka a cana karatu kamar secondary na boko ko a sirka da addini da tarihin rayuwar manzo Allah. Shi da yanzu ne ake samu wannan abubuwa. Tabiyarsu ne haka suke. Kiristanci ma rushe kiristanci sauran jini ya farko daga France ne. To kaga duk yadda suke neman yancin kariya ne. Mutum zai iya ta'abin ra'ayinsa amma karka shiga hakkin wani. Tanakudi ne akan demokrasi. Kariya suke yi, hekdi ne da kafirci a zuciyarsu. A'a yanzu kai shugaban France da kagan shi na tafiya kama gwagi, yanzu mutum ya zage ka kana dama ka kai shi kotu ka hukunta shi, ko karuwa ne kai ma kuna mutunta shi na kare a can. Tai me yasa za zo a zage annabi shi ba shi da haƙƙi? Ka darba annabi ba dan adam ne shi ma, don me za zage shi bayan baya na shekara 1000 da shekara 400 da wani abu. Shi ba a je tube riga annabi dan adam ne, sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don me wani zai zage shi? Shin ba shi da yanci ne? Shi ba dan adam ba ne? Kuna da karuwa a can wanda kun ba su yanci. In dai mutum ya zagi mutum karuwa ne kai shi ko shi ya kama shi. Kai yaro uban ya tursa shi zuwa makaranta ya daka, sai kun kama uban. A nan mu ba shi da haƙƙi. Shi ba dan adam bane shi. Wannan kafirci ne nan tanakudi na demokrasin su.
da kin da suke nuna aji ne kuma da su nasara ba. Muna goyi bayan yaron da ya kashe wannan malamin, kuma haka dokai aji duk mutum da yake mangan shirme ne malam, wanda yake ci manzan Allah an zagi manzan Allah bai ko ba ka dora tarihi an gama da su daga baya. Asara ce da tabewa da ka sa nan Muhammad gaba kana zagi shi wannan da suke mangan haka za su ta yi ba su ji dadi ba. Musulmin kirki musulmi na gari zai kare mutunci manzan Allah ila yawmar kiyama. Saboda ka kasashe musulmi bizati Turkiya da sauraron musulmi da suka tashi na nuna France kwashe wando su kwashe kashi su a wando ba sa samu arziki shi kaza da suke cinyewa kasan da suke mallaka har yanzu France ne ke mallakan su. Kudin saifa suna da nasu nasibin su a can sun ce duk gumbiya